danna lakin, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Guy. Jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. A yau gasan waka ce za a yi tsakanin Nura M Inuwa da Umar M Sharif. Dukkanin wanda ya cinye gasan dan Sokoto ya sa kyautar naira miliyan 25. Ƙarya ne. Ƙarya ne? To nawa ne ka ce ka sa ga duk wanda ya cinye gasan? Naira 10,025. To shikenan bari in zaɓi wanda zai fara zubo nasa basiran mu je. Nura M Inuwa da Umar M Sharif, kun shirya mu fara? To shikenan Nura M Inuwa, in ka shirya? Na kafta. Na yi da shi da shuka an ruwa tsiro na mai kyawu ya fito. A ginze. Gaskiya ka yi ƙoƙari Nura M Inuwa. Dan Allah jama'a a tafa mashi. Yanzu saura kai Umar M Sharif. Idan ka shirya? Na kafta. Ga soyayya take aje a zuciyar ki bani guri. A ginze. Abokina ko za ka iya gane wanda ya ci wannan gasan? A'a. A gaskiya ni ma ba zan iya gane wanda ya ci wannan gasan ba. Domin gaskiya kowa ya yi ƙoƙari. Ko ba haka bane jama'a? Haka ne. To yanzu abin da za a yi shine tun da ɗazu an yi ɗaya da ɗaya ba wanda ya fi wani. To yanzu za mu je zagaye na biyu. A zagaye na biyu na san dole mu gane wanda ya fi wani iyawa ko ba gaskiya ba. Gaskiya ne. Jama'a ɗazu idan ba ku manta ba Nura M Inuwa ne ya fara zubo nasa basira. To yanzu Umar M Sharif, in ka shirya? Na kafta. Ke kika kawata duniya, zara ado na samani ya zo bi rawa. A ginze. Kai gaskiya in dai waka ce, ko da shike dai ba zan ce komai ba. Nura M Inuwa. Na kafta. Ki rike alƙawari a jikin kira ba ƙauna so zai da na armashi. A ginze. To jama'a. An zo wurin. Kwarai kuwa an zo gurin. Ayatullahi tage ka kalan basiransu ko? Na gani. Jama'a yanzu ba tare da wani ɓata lokaci ba zan gaya muku wanda ya cinye wannan gasan. Wanda ya cinye wannan gasan shine Nura M Inuwa. Dama na sani. Ni ma na yi zargin haka. Dan Sokoto dama ka ce za ka bada kuɗi ga duk wanda ya cinye gasan ko? Nawa ne ma ka ce za ka bada? Naira 10,025. To mi kama Nura M Inuwa kyautan da ka ce za ka bayar. Danna lakin, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Guy.